Salim, saboda na faɗa maka gaskiya, shi yasa ka dauke kafarka gaba ɗaya da zuwa ka gaishe ni ko? Yanzu kai daidai kenan? Kana neman albarka a rayuwarka kuwa? Yanzu kai kenan ba zan taba gaya maka gaskiya ba? Haka kake nufi ko me? Wato shine zaka dauke kafarka gaba ɗaya ka daina zuwa kamar yanda ka saba ko? To ni yanzu na biyo ka. Nazo kuma in sake faɗa maka gaskiya. In yaso daga yanzu gaba ɗaya har abada kar kuma zuwa inda nake. To abin da nake so da kai, lalle ka tashi ka je ka nemo boba, ku tafi ku nemo min ma'au duk inda take, ku da min da ita. Shine abin da ya kawo ni. Inna. Ma'un nan fa ba san inda take ba. Yanzu ina za mu je a dawo da ita? Ai inna. Shi buban da ya boye ta, shi kadai ya san inda take. Inna. Ni dai a gani na. Kamar yanda buba ya kitsa mata makircin ta gudu, ai shi zai je nemo ta, ba ni ba ko? Salim, in ka manta in tuna maka, wai ka manta Ma'u tana dauke da cikinka a jikinta? Ko ka manta? In baka je don komai ba, ai za ka je don cikin da yake tattare da ita. Kuma ko ba haka ba, ai za ka je domin halaccin da ta yi maka. Yarinya nan ta yi mana halacci, ba za mu manta da shi ba wallahi. Haba Salim, ka duba ka ga mutuncin da mutanen nan suka yi maka. Suka ɗauki yarsu suka baka ba tare da sun yi kayi ɗawainiyar komai ba, amma yanzu don Allah halaccin da za ka yi musu kenan? Sakayyar da za ka yi musu kenan? Haba, baka kyauta ba Salim. Inna, na fi gaya miki, wannan abin da ya faru ba kowa ba ne ya haddasa shi illa Buba. Buba ne duk ya haddasa wannan abin, shi ya tsara shi. Menene shedarka da kace Buba ne ya kitsa komai? Inna. Ai dama Buba ya dade yana mun bi ta da kullu. Duk bai samu nasara ba sai yanzu. Dan haka inna, kawai ki rabu da su. Duk lokacin da ta ga dama za ta dawo da kafarta, ko? Salim, kace idan ta ga dama dawowa, idan ta ga dama ta dawo da kanta. Haba Salim. Ka manta halicin da yarinya nan ta yi maka, amma yanzu sakayyar da za ka yi mata kenan? Wanne dare ne jimage bai gani ba, har yaushe aka yi daren da gari zai waye Salim? To naji abin da ka ce, ɗawainiyar cikin kuma yanzu wa zai mata? Ka bar mata shi kenan, ko ka bar wa Buba shi zai je, tun da ka ce shi haɗa komai? Buba shi haɗa makirci ko? Sai ya je maka ɗawainiyar ciki ko? Inna. Ai da ni ne ubansa. Kuma dole duk daren daɗewa za a neme ni, tunda ni ne ubansa. To naji, yanda na faɗa maka baka yadda ba, to haka ni ma ban yadda ba. Lalle ka je ka samu Buba, ku tsaya da lokaci duk inda za ku yi, ku je ku nemo Ma'u ku damu da ita cikin gidan nan. Abin da na yanke kenan. Ka ci abin da na faɗa maka ko? Shashashan, banza shashashan wofi yanzu in man gare ka. In ba haka bai labarin ka sai ya ɓaci. Ina da mata, ina san abata.
da matan ina san abata ruwan hawayen na ki share sanye miki gata ina da matata ina san abata karki manta alkawar na yi za na share hawayen ki Salim me yasa ka min ƙarya baby na nan Allah ki ya hakuri ni kaina ban so ne miki ƙarya ba babu yadda na iya ne kuma dama ina so in ga ya miki gaskiya amma sai ma uta dawo a gaskiya ba na son ƙarya ita na fi tsana fiye da komai a duniya Na fi son mu gina rayuwarmu akan gaskiya. Ba na fatan mu gina shi akan ƙarya. Wannan dalilin ya sa ban taɓa maka ƙarya ba. Kai ma bai kamata ka min ƙarya ba. Baby na, ki haƙuri. Insha Allah zan kiyaye. Baby, bari na sake nanata maka domin ka kiyaye nan gaba. A rayuwata, na tsani ƙarya, kuma duk yanda nake jin mutum a raina. Zan iya rabuwa da shi saboda in har ya zama maƙaryaci. Na tsani ƙarya, na tsani cin amana. Domin ba irin tarbiyyar da aka Kar kai abin da kimanka zai zube a idan dadi. Baby na kwantar da hankalinki insha Allah duk abin da kika faɗa din nan ba zan yi shi ba baby yanzu ma wannan abin akasi aka samu amma ni ƙarya ai ba hali na bane ba cin amana kuwa ina ai sai dai in ji ta a gidan radio amma ba daga waje na ba kuma baby na insha Allah na yi miki wannan alƙawarin Alƙawari kaya ne baby na. Don Allah ina roƙonka da kar ka karya alƙawari. Baby na. Na yi miki alƙawari. Insha Allah zaki same ni miji mai matukar riƙe alƙawari. Mai kuma kulawa. Sannan kuma ba san taba baki kunya ba. Kin ji ko? Naji. Haba baby na. To ki dan yi min murmushin nan naki mana wanda kika sabe yi min mai sanyaye raina gani mana ko yawa ko kefa kin gani ma hannaji wani sanyi a raina ai sai ki tashi ki je ki dauko min wannan lemon da kika sawo min mai dan karan dadin nan tashi mana to shikenan ina da mata ina san abata Ruwan hawayen na ki share sanye miki gata Ina da matata ina san aba Ina jin ka buba Bashir Shawara na zo ka bani Wace irin shawara kenan Game da dukiyar yarinyar nan mau da take hannuna Gaskiya na yi tunani na kuma cewa shawarar da na ta kawo ita ce mafita kage maimakon na bar kudin a haka ka gware na juya su ko Allah zai samu su albarka to dan haka nake neman shawara ka Bashir dan ka gani dan karamin kasuwanci na bai taka karaya karya ba so ina tunanin fara saida kaya irin wanda kake sayarwa a cikin kasuwa saboda ka san an ce da na gaba ake gane zafin ruwa gaskiya ne wannan shawara ce mai kyau buba kudin za su kai nawa kudin za su kai miliyan 3 kuma su wuce haka ai ba laifi kudin nata da dan yawa sosai
mu sanda muka fara kasuwancin mu ma kudin ai bas kai miliyan 1 ba kuma yanzu gashi Allah ya sa musu albarka kuma Allah da ikon sa ka ga yanda abubuwa suka juya ita kasuwa fa sai dai in baka shige ta ba amma da zarar ka shiga in dai Allah ya sa mata albarka sai kai mamaki sosai ni kai na tunanin da nake kenan shi yasa nace bari na zo na same ka yanzu dai a halin da kasa take ciki kayan abinci ya fi tafiya harkar abinci ba abin da ya kai shi tafiya saboda halin da ake ciki wannan kayan namu da muke siyarwa ba za mu ce ba a ciniki ba amma fa kayan abinci sun fi tafiya sosai dan haka a shawara ta ka je kai tunani akai idan har ka amince da su to ni zan shige maka gaba in Allah da sai mu san yadda za a yi to shikenan Bashir nagode sosai Allah kuma ya bar zumunci zan je kuma zan yi shawara sannan zan dawo gare ka to shikenan ba matsala godiya nake ko Baby na ya kamata ka ajiye wayan nan ka ci abinci Baby wannan kallon fa haka bai yawa ba A ina kika taba ganin kallon da namiji yake wa matarsa hayyayyawa ban taba tsinta kaina cikin farin ciki ba sai da na aure ki baby na ban taba samun wani farin ciki ba sai ranar da aka kawo ki cikin gidan nan a matsayin ki na matata ke ni ji nake ma kamar zaman wakafi ne a baya kafin na aure ki kai baby dan Allah ka dinga sassautawa wani irin zaman wakafi kuma ana zaman lafiya zama da ilham yafi zaman gidan yari uyar sha'ani haka Allah ke lamarinsa ni kuwa a wani hali ilham take ciki yanzu in fa gaya miki na azabtu ni kadai na san irin azabar da na sha a hannun wannan yarin yas kowa ya sani ni naji an ce mata baggarin wai yanzu kin san haƙƙin aure da wuri Allah yake saka wa mutum ni kuma Allah ya bani ke ita kuma wa ma ya san cikin halin da take ciki yanzu amma dai ma'u ai kana jin dadin zama da ita tunda a koda yaushe kana yabanta ni eto ita ma fa ba wani wai dadin zama bane kawai dai tafi ilham saukin sha'ani da hakuri shi yasa kawai sai dai ba kyau tona asirin aure amma ki san wani abu guda daya ke din fa ta musamman ci to dai yanzu fara cin abincinka kafin fada maka wani labari da nazo maka da shi mai dadi baby kenan yau kin tanadan mun wani labari mai dadi kenan go in har ka ci abinci ba me ma zai hana in ci
ai ko yanzu zan ci shi, ai ko cikin kwanan nan kika zuba mun sai na cinye shi. Bari na ga mace. Shara hawa yanki tushe kwananki. Kwatance santar ma ana gane ta alhikima gashi ba mu matsawa magani na mutamkane kyauta alhikima damuwa mu cire ma shawara mu muke bada ta alhikima ga magare na kowa mu fada musu alhikima me disu nasara ta samu santa ta mu alhikima ce duniya ta yarda an gamsu ga alhikima ne. Alhamdulillah muna fara godewa Allah madaukakin sarki ya sa albarka a hannunmu ta yanda idan muka dau magani muka ba wa mutum akan ciwon sa ko larurar sa abin da yake biyo baya shine addu'a da kuma fatan alkhairi. Muna bada magunguna akan larurorin ku yan uwana mata kaman bangarorin matsalolin al'ada da kuma sauran larurorin da yake damun ku a cikin gida. Al'ummar jahar Kano muna godiya domin an ce Kano ta daba tunin giwa. Mu cibiyar mu ta alhikima ta kafa babban office dinta a cikin birnin Kano domin kula da cututtukan ku da kuma larurorin ku. Haka zalika muna da office a jihar Jigawa da ma Kaduna garin gwamnati da kuma birnin Zaria. Al'ummar jihar Kano muna tare da ku. Alhikima ta kuce al'ummar duniya baki daya. Assalamu alaikum matan arewa. Shin ko kuna da masaniya cewa duk abin da kuka shafa akan fatar ku ba iya saman fatar take tsayawa ba? Ina wucewa ce cikin jini da bargo ne. Ku rabu da kayan bleaching masu inganta fata. Ga Adelina Secret ta zo muku da mayuka kala daban-daban. Sabulai, man fuska da sauransu. Na gyara fata ta rinka shiki ta dauke ido a kowane lokaci. Yin amfani da kayan Adelina Secret zai sanya ki ƙara ƙaunar fatar ki fiye da yadda kike yanzu. Adelina Secret, zabin matan arewa. Muna da tsari na home delivery. Wato za mu kawo maka abin da kake bukata har gida. Domin neman ƙarin bayani za ku iya samun mu a wannan number kamar haka. 0706419884. Shara hawa yanki tushe kwananki. Ebina, na san ka ci abinci ka koshi kuma ga fruit. Ka san yana da kyau mutum ya sha fruit bayan ya gama cin abinci. Kai. Daddy na da ke baby na akwai hidima. Ga abinci na ci, ga lemo na sha, sannan kuma a kawo min fruit. Shi yasa nake son ki. Ai yana da kyau. Kowace mace ta hidimta wa mijinta. In har tana neman aljannanta. Shikenan, baby. Yanzu kuma wannan labari kika zo min da shi. Dan naga tun daji sai wani jamun aji kike. Wace ni da zan jawo mijina aji? Kawai dai na fi son ka koshi da kyau da kyau kafin mu yi wata magana. To naji dai. Yanzu dai abin da nake so da ke. Ki bani labari na sha. Daman dadi ne yace na tambaye ka. Kana son ya baka jari ne ko kuma ya baka manaja na gidajen man shi? Wanne ka fi so? Dadi kenan. Shi dai kullun hidimar sa ba ta karewa. Hidima kuma? Wannan ai ba hidima bane baby na. Ko ka manta da ni da kai duka ɗaya ne a wurin dadi? Ai duk abin da zai min a matsayina na yarsa, haka zai maka kai ma a matsayinka na dan shi. Saboda haka ka daina daukan wannan a matsayin hidima. Ba komai bane. Kinga baby na. Kawai kici a dora nai a manajan zefi tunda kin ga yanzu kasuwanci wallahi din maleji ake ba wani abu ake samuwa. Haka ne to shikenan zan sanar da shi kuma na san zai neme ka kaga sai ka fada mashi da bakin ka. Ha ba bibi na
yanzu me zan yi da rayuwa idan babu ki? Baby na, Allah ya bamu tare, Allah ya tsokana idan makiya na kusa da na nesa, dan na san akwai su suna nan da yawa. I mean baby na. Salim, Faiza ta sanar da ni shawarar da kuka yanke. Wannan dalilin ne yasa na kirawo ka, domin in ja kunnanka. Ba a matsayin sirki ba, na so ka fahimta a matsayin uba a gare ka. Duk da na yaba da hankalinka da kuma tarbiyyarka, amma ita tunasarwa daɗi gare ta. Haka ne abba. Haka zalika, yadda kuka buƙata kai da matarka, zan ɗora ka a matsayin manaja na gidan maina da yake cikin garin nan. So abinda nake bukata da kai shine ka kula mutuka da gaske, kuma ka rike amana ba dan komai ba, domin Faiza yanzu ta san abinda ke yi da kai ba kamar a baya ba. Ka gane? Bugu da ƙari Salim, ka kula sosai, kar ka ɓata wa ƴaggatan babarai, domin duk wanda ya ɓata mata rai ba zan saurara masa ba. Wannan jawabin da nake maka shine domin mamana ta yadda da kai. Saboda ka kiyaye sosai idan kai mata sabanin haka, to darajarka za ta zube a idanunta kwata-kwata. Kuma ka gane ba wai Faiza kadai a idanta, a'a, har ni karan kaina sai kiman nan taka da darajar nan taka duk ta zube. Ka fahimta? Na roƙonka ka tabbatar ka rike amana, kuma ka yi abin da ya dace da na gaya maka. Ai, insha Allahu abba, za a kiyaye bi iznillahi ta'ala. Kuma in Allah ya yarda ba zan baka kunya ba, zan rike amana in Allah ya yarda. Yanzu abba, a ce yanda aka yi min wannan abun in baka kunya, ai ni kaina na san Allah ma ba zai banna haka ba. Ai, in har na cika ni dan halaka ne, bai kamata a ce har umma abin da zan baka kunya ba, sai dai wanda zan faranta ma. Muddin ko na bakanta ma, na tabbata tun daga gidan duniya Allah zai saka ma. Ai ni abba, a rayuwar duniya babu abin da baka yi min ba, haifata ne kawai zan ce baka yi ba, amma duk wani abu na duniya abba ka riga ka gama min shi. Iya abin da iyayena ma za su yi min kenan. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara lafiya.
insha Allahu abba zan rike amana kuma ba zan taba baka kunya ba in Allah ya yarda yanda aka aminta da ni ni ma insha Allahu zan ga nayi kokari na rike amana 100%. To alhamdulillah haka ake son ji Salim da mantuna tawa ce kawai saboda halin yau Allah yayi mana jagora Salim nagode amin Salim amin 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 ya rabbi dara hawa yanki tusha kwannanki mijinki ina sanki na yaba da hakurinki ko dare ko tsakar rana ko a farke ko cikin kwana sanki bahira buda jikina na san zakiri fa asirina ngo samun account number ka magana nake ma karba ka samun account number ka ko ba waya a jikin ka ne ka duba an tura ma ba kare bin da mogo sai abu kuma wani sarkin a'a ba shikenan ba to sai mi ina Salim ba shikenan ba akwai sauran runa aka ba percentage ina da mukai da kai zaka bani maraba ina ya shiga babu wani abu da ya saura tsakani na ni da kai kuma fa'iza Allah ne ya bani ita ba kai ne kai mun sanadin samun ta ba Elvis kuma arziki da kake gani a jini na yake domin na san da haka Elvis kuma ina so ka sani cewa duk wanda yace zai ja da ni to daga ƙarshe shi zai sha wahala ni kuma daga ƙarshe ni nake samun ci gaba yanzu ai kamar Ilham ce tana ganin idan babu ita ba zan iya rayuwa ba to yanzu gashi babu ita me ka gani canji ka gani ko rashin sa Elvis tambayar ka nake yanzu me ka gani ka kalli jiki na sosai me ka gani sai gashi na samu arzikin da yafi na da fiye da kai ba ma hadi kuma gashi na rabu da ita su buba ma duk sun rabu da ni amma gashi sai gashi na samu arzikin da yafi na da matar kuma na samu wacce ta fita ba ma hadi sannan wai shi kuma buba ya raba ni da mau saboda yana bakin cikin dukiyar da ta mallaka zan mallake ta sai gashi Allah ya bani wanda yafi abin da yake mun bakin ciki saboda haka Elvis duk wanda ya ja da ni ƙarshe shi yake shan wahala dan haka Elvis ina baka shawara kai ma kar ka ja da ni dan daga ƙarshe kai zaka sha wahala au Salim haka ma kace haka kace haka nace na fada haka nace in kuma kana ja da ni ga fili ga me doki shikenan Salim muzu ba magani ni da kai shege kafasa da ni kake zancan dan rai lalle zan yi magana wannan ni zai gaya haka Assalamu alaikum wa rahmatullah sunana Najibullahi dan Juma Musa kuma ni ne shugaban cibiyar bincike da haɗa magungunan da suka danganci itatuwa da ganyayyaki waɗanda bincike na kimiyya da fasaha ya tabbatar da ingancin su wajen magance cututtuka a sakamakon kasancewar ulsa ɗaya daga cikin cututtukan da suka addaba al'umma mu musamman na wannan yanki na arewa wannan cibiya ta dukuba domin binciko muku itatuwa da ganyayyaki da aka yi amfani da su a sassa daban-daban na duniya wanda kuma aka tabbatar da ingancin su wajen magance wannan cuta ta ulsa inda ta haɗe muku su a formula guda ɗaya wanda ake kira Ulcera Aliviata ita dai cutar ulsa ba wani abu bace ba ce wani rauni da yake faruwa a bangon ciki ko na hanji
wanda yake faruwa a bankon ciki ana kiranta da gastric ulcer wanda kuma ta fi shafar mata. Akwai kuma wadda take faruwa a bangon hanji wadda ita kuma ana kiranta da intestinal ko kuma duodenal ulcer wadda kuma ita ta fi shafar maza. Abin da yake faruwa shine yawanci jiki yakan samar da wani sinadari na acid wanda ake kira da hydrochloric acid wanda yake taimakawa wajen narkewar abinci a ciki. Hakan sai ya sa wannan acid ya dinga rarake bangon ciki har ya zama gyambo. Wani lokacin kuma akan samu wata kwayar cuta wadda ake kira da Helicobacter pylori wadda take zuwa ta haddasa kumburi a bangon ciki ko na hanji wanda yake komawa rauni kuma a zuwa wani lokaci wannan rauni ya radake har ya zama gyambo. Hakan yasa wannan cibiya ta samar da wannan magani wanda yake magance wannan cuta ba wai ya kwantar da ita zuwa wani lokaci ta kuma tashi ba. Ga duk mai buƙatar wannan magani zai iya samun mu a lambobin mu 08069101874 ko kuma 08129487055 ko ya same mu a adireshin mu da yake sharaɗa Phase 2 a shago 10. Bibi, gaskiya kuma ƙarewa. Ya shi ne su gas ɗin ne wai? Bibi, to ai kuma ƙarewa ai. To shikenan. Ina zo. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ga wannan. Menene wannan? Happy Stove baya cin gawayi kamar yadda wasu ke. Happy Stove baya hayaki kuma ana iya amfani da shi a cikin ɗaki. Happy Stove na da huwa da sauri. Ga yadda ake amfani da Happy Stove. Fito da Happy Stove ɗinki waje. Sai ki zuba gawayi a ciki sannan ki kunna wuta. Sai ki jira. Idan gawayin ya kama, sai ki kai shi cikin kitchen. Sai ki ɗaura tukunyarki. Kada a ƙona kuɗi, a sai Happy Stove. Wow! Ina jinjina ga mijina da ya sauwaƙe mini aiki. Za ku yi neman mu a nan waya kamar haka. Happy Stove, naku ne, namu ne. Sunana Dr. Ikilima. Na zo ne a dalilin wani mara lafiya da ke ƙarƙashin kulawarka. Da yake marasa lafiya da ke ƙarƙashin kulawata suna da yawa. Wani daga cikinsu? Mustapha Anwar. Mustapha Anwar. Menene halinki da shi? Ni masoyiyarsa ce. Masoyiko. Kuma duk wanda ya san Anwar ya san ni a cikin rayuwarsa. Kula da Mustapha Anwar daidai yake da kula da jariri sabuwar haihuwa. Kin taɓa haihuwa kuwa? Kin tuna yadda ɗanki yake miki tumbiɗi, amai, kashi, fitsari, bugu da ƙari kuma yake hana ki bacci tsakar dare? Ga rigima da rana da sauran tsirfe-tsirfe irin na jariri. Shin kin tuna wannan? To kula da Mustapha daidai yake da kula da wannan jaririn, komai sai kin yi masa. Na gane ki. To shikenan, idan dai har ka gane ni ka gaya min wace ce? Ba ke ce umma ta ba? Masoyi ko mai zafi a tare za a gane mu ko da garan kai nisa hakan ba zai daman ba. La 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 la.
la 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 la. Yarinya na fita yamin 100%. Ni fa daga sai nake son ta ba, aurenta ma nake so ne. Dai Allah saurara, dai Allah kakkare nan hankali, ban san ka bane. Ni za ka kalla, ka ce mun kana san yarinya za ka aure ta. Bayan ire-iren wannan da kake so ka so sun fa hansan. Yaushe imani ya shigo ma da kai tana nan aure. Ba lalle bane ki aure wanda kike so. Amma tunda zabin iyayenki ne, idan kika yi hakuri zaki ji kina son shi nan gaba. To ko akwai wanda kike so a can ne? Aure aka ce fa an daura man fa. Ya kasai global ya zo muku da irin sabon sabo. Labulan sir, labulan sir, labulan sir. Me yasa ba za ki dauki wannan a matsayin kaddarar ki ba? Ba kowace mace bane fa take zuwa gidan mijinta yadda take so. Wai shi wanda aka hada ne da shedin. Me yasa ya yarda? Ai sai ya ce baya so ko? Ni ma ba haka aka yi mun ba. Kai bu kira ne aka yi awai aka ce mu wai an daura mu aure da wata. Don Allah da wannan aure ba bashi wala ko kana so ko baka so. Ba ina saboki a rakan bana raboki da gidan iyayenki. Kaga. In dai da kudi ba abin da bazan yi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Labulan sir, labulan sir, labulan sir. Labari ne mai kayatarwa, ga tausayi, ga nishadantarwa, uwa uba, ilmantarwa. Labulan sir, labulan sir. Kos into ne akai, ya kamata a ce ni ma ina da yanci. Ai ba da sanin kiya ka daura auren ba. Mu tafi mu samu kuɗi. Kin bin umarnin iyayenka. Matsala ce ga rayuwar kama gaba daya. Labulan sir, labulan sir, labulan sir, labulan sir. Ni ne sabon dulci. Allah yayi. Ni ne ma hukacin kare sai sarka. Wallahi yaran nan ya suke maka cikaro da shi sai na kai shi. Labulan sir, labulan sir. Labari da tsarawa Awwal D ya kasai. Shiryawa kuma Hayatid Dunya kuma. Daukar nauyi ya kasai global. Ba da umarni kuma jahararren director nan Awwal D ya kasai. Ba za ki bude mu sake na gani ba. Ki bude na ganki mana. Zai fara zuwar muku ranar Juma'a 1 ga watan April shekara ta 2022 da misalin karfe 8:30 na dare. Zai ringa zuwar muku a wannan tasha ta Tauraruwa TV. Zai ringa zuwar muku a YouTube channel din mu mai suna Muryar Jama'a TV. Ku daure ku yi mana subscribe ku danna kararrawa. Labulan sirri mu da shi akwai kai. Shara hawa yanki. To sha kwannan ki. Mijin ki ina san ki na ya ba da hakurin ki ko dare ko tsakar rana ko a farke ko cikin kwana san ki ba hira bu da jikina na san zakir fa asirina Shara hawa yanki to sha kwannan ki mijin ki ina san ki na ya ba da hakurin ki ko dare ko tsakar rana ko a farke ko cikin kwana san ki ba hira bu da jikina na san zakir fa asirina.